Ya sunanka? Umar wakili. Wakili ina? Gora dan saka. Rago kanka na? Gora dan saka. Wace karamar hukuma? Malam fashi lokal gama. Malam fashi lokal gama. Shekara kana? 45. Wani yare ne kai? To, Hausa Badaneji. To, yanzu ga ka a wurin hukumar siwace da ke jihar Katsina wadda ke operation Amatazu. Me za ka iya cewa game da wannan abubuwa da suke? Ya wannan shugabanci namu an ce saboda wannan belin bala'i da muke wa ko? Akwai Alhaji Tukur. Alhaji Tukur waye? Hardo. Menene shi? Balawo ne. Akwai Yarkun Lugudu. Balawo ne shi ma. Yawwa akwai Musa ɗan gidan Dauji. Shi ma balawo ne. Yawwa akwai Malagayi Wandaba tunda shi ma balawo ne. Yawwa akwai ɗan gidan Alhaji ya uba da Daji shi ma balawo ne. An taɓa kai shi magana saniya da area commander. Yawwa balawo ne wannan shi ma kwamfan. Yawwa da hankali can wajen ita sha siwa kina a hankali wajen ita sha akwai Hanzabala shi ma barawo ne. Yawwa ko karɓe su? Hanzabala ne an shi wannan. Waye karɓe shi? Iya ma barawo ne wannan ina tabbatar maka. Waye karɓe shi? Dai ko mai unguwa na wula. Tabbas waɗannan dai da lissafa maka to mu ne maka an shi su. Ayan Alhaji Dabo fa ci gari. To wannan suna wurin yan sandan Mallam Fashi kuma yanzu haka ka je ka bincika ka gane wanda ya sa hannu ya amshe su ba ni na je an so su ba matsina na wakili amma suna da shi iko na. Su waye su? Yawa Rabu ne ko? Dan ne ni na manta sunan shi ko wannan kanar Alhaji na manta sunan shi Alhaji. Haruna ne ko Yashe? To ina tsakanin ko Haruna ko Yashe da cikin su biyu saboda dan wa da dangane ne ina tabbata ma. Da Alhaji da wanda Alhaji da uban wannan dan uwa da kan uwa da uba da. Alhaji Ya'u. Ka gani. To ne za ka iya cewa amma sai irin wannan halin naku? To ina bada hakuri in Allah da daga wannan kalan ba za mu kalu zuwa ko kaza mutum ya sata in dai sata ce. Yanda muka yi alƙawari ba za mu iya kashe wannan magana ba to ko an kai shi an bar bilin shi ba za mu je mu amsa ba tsakanin da Allah ba za mu bari. Za abin da kuka yi kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Kuskure ne. To ne bai za ka kira ga masu irin wannan halin irin naku? Su bari wannan belin ba abin arziki ba ne inda magana sata ne kaga mutum ya kyale ba shi kenan ba. Kuma kaga dama ana ta zarge-zargen ta abin da ake a garin nan da ku ake da sa hannu kuma kaga wannan belin da kuke wa na barayi shine mutane suke ta zargin cewa da sa hannunku kuma gashi ya tabbata cewa da sa hannun naku sakamakon belin da kuke yi na barayin wanda kun san bai kamata a ce kun je kun karbe su ba sun dawo cikin al'umma ba shakka su gaba da cutar da mutane ba daidai bane ba tabba in Allah ya ga wannan kalmar mu ƙara ansa su duk wanda ya ma sai mun tona shi. To Allah ya kiyaye. Yawa duk wanda ya ma sai mun tona shi kaga tun da dama ba halin mu bane mu kan barawo mu saki tsakanin da Allah. To Allah ya kiyaye. Yawa gani. Allah ya kiyaye. Amin suma na dai kun yi kuskure. An yi kuskure tabba.